wallahi tallahi billahi idan Allah ya hana ka boka ko matsafi ba zai baka ba, dole ka amince da haka. Kuma wallahi tallahi billahi idan Allah ya baka boka ko matsafi ba zai baka ba. Kuma in ba damsul basirate ba, shi mutum ka je wajen sai baka kuma iya so ka bashi kuɗi, ai ya dace zama baya bukatan komai a wurinka. To inda yana da hanyar da zai baka aihuwa ko zai baka mulki ko zai baka nasara a zaɓe ko abin da ya kamata haka, to ya ba kansa kuɗin mana. Duk wani abin da kake nema a nan duniya ko a lahira, bawan Allah na kwarai na iya zama sanadi, amma wanda ke da ikon bayarwa shine Allah. In ba sanadin wani, Allah ya ga dama sai baka dalilin sanadin wani, amma dan adam shi bai isa bayar ba. Kuma abun takaitin shine dan adam ma wai da ke da bukata a wurinka kuma shi zai baka wani abun da ya fi kudin, ko ya baka aihuwa ko ya baka mata ko ya baka ka ci zabe ko ya baka kaza, kuma kai sai hankalinka yadda wai hakan zai yi. Kuma da yake yare da tunaninka sai ya wautar da kai, sai kana zuwa wurinsa sai gane ya fahimci bukatarka. Saboda kowane mutum ka tunkara cikin sauki zaka iya gane menene irin yanayin damuwarsa. In ɗan kasuwa ne in yi hojanka za ka iya gane damuwarsa. In mace ce ta zo ta su biyu ne ko uku ko hudu, daga nan zai iya fuskantar mai damuwarta. Tana zuwa tukuna sai ya ce mata ya mutanen gida suna can sun sa ni a gaba kishiyoyin. Yana zuwa sai ya ce na gane damuwar, to daga nan kin bashi bakin zara. In ka zo ka tsuguna gabansa kai mai mulki ne kace